بلاد اللالي خيف العمور حب اللحظة عين غين شين زونات لنكرن جاهم زا ني da akwai ka ji alaji ga tuma kai san masu mai koki ka tuka Allah wannan dabba da ya gani duk kasuwa ba mai kwanta ba kai ba zuwa ga ladima fa ba magana Alhaji barka da zuwa Alhajin Allah ai wannan tinkiya da kake ganin ta wannan idan ka siye ta ba da mai ba ka gani dai a kasuwar nan babba ne amma tunda nake kaga wannan ka da ganin ta haka haka zo in nuna ma wata Alhaji ga sunan masu mai kota kaga wannan idan ka siye ta Allah da indan suna ne a gidanka mai ma duk shekara bakwai kana mora kakile har ta fita ya Allah har ta fita Allah wallahi ai kakile sai ka fita wato har da kai baladin lali ba da rashin mutunci a kasuwar nan mun amma da ce sai ya mutane la ilaha illallah muhammadu rasulullahi a baladin lali ba wani abun bane ba ka san harkar nan ba kaga wanda ya mutu kaga ba wannan ba layin ka bane ba wallahi kai sa baka da mutunci ne za ka lalata kasuwar ka ka 47 za ka lalata kasuwar ka kai mun magana yaro ka san da magana da yiwa ne kan kasuwar nan kowa a ta in da dillanci ne ka samu bala ka gama yanzu abin da za a yi lokacin ka siya 47 ba ni ko 40 ce makwana wakala wakai mai isa baka da mutunci ne rashin mutuncin naka ya so ka lokacin maka wannan wani irin tsari ne ai sai ka wallahi in kasuwar nan za su tare ka to dusan nawa ta ci ko aka ta to wannan wani irin rashin mutunci ne kaga zaka ba ni dillancin nan kai a rinka cewa shugabannin mu ba sai da adalci kaga zaka ba wallahi dillanci ko ba zaka ban ba 47 ne sai da abban nan ba ta gurin sarkin kasuwa zaka a zo ka ji balama ai ni da kai yanzu a dan Allah yanzu ka san account number ta yi kuma number da Allah yanzu mu sasanta da ai rage mu mana wallahi ni na san kai ne kan tsiyar ba na rike ma 500 ba da 30,000 Allah sai albarka godiya nake amma da Allah an ji bakin kasuwa an ga customer Allah da yanzu nan بلاد اللالي خيف العمور حب اللحظة عين غين